Inu suke subscribing ka gane sun bada mu lokaci sai di imamu mazaje ba haka ma shi dile aka mai to da yake cewa sati daya a sati uku aka ansa channel din fa a da farko cewa yake nan da sati yake sa fara ta gobe mai zuwa yasa na ga matan saura kwana 6 yanzu ya a setting fadan nan eh to ai ta bai mace ta yi kadan ba bai tambaye ko algarara ne mana Allah isa ga da makarfaro ce ta hayi wai gaskiya an dauka tallan wallahi ni ga ya shiga ni zan gani kai wallahi ya zama malam hudu asirin kenan ba da gudu daya mazaje kinin masoyan nan da ka buɗe sai ni ma kaina wallahi zargin ka nace kamar kai a wallahi da tsafi a channel din ka san ba aka fa arewa fa wallahi tallahi a sati uku kuma episode 1 da episode biyu kai aka sa biyu kawai ka sa fa wallahi asiri ne malam hudu wallahi ka dubo kudi amma abokan nan malam hudu ga mana gaskiya ya mana kudi a muku asirin nan Allah malam hudu malam hudu wasa ne wai na jahilin malamin malam ran talata abinci ba abinci kuma ran talata aikin nan maza ran talata aikin nan kai ka bari mu ga wannan aikin ko shiga mana kwara ya ji ranar saboda yau sauran kwana 7 ya ji rana a kunnensa yauwa to alhamdulillah wannan sintu din ga ma kauyen jahilai zamu fara yanzu insha Allah baba haske jahilin malami ga ka kauyen yan kwanka yana bukatan extra Wanne? akwai mutane Panado komi sannan dan marka sai Iliya sun nawa ne a cikin daki kunshin kaya menene a'a wannan sin din ka bar shi tukunna kana ji ka san sin din da na so mi tsaya kalla ka san wannan sin zami da na cire aljana da na gaban gado da na cin naman nan duka dakin ne shine ai shi zai ce ai zaka mai duka dai kalar jama'an mu ne ga suna ana ta shigawa har da su malam Anas sai godiya yawa oh saboda ga su ana waya yawa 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 gaskiya ne wannan sama adukan ne kace mene sama adukan ne a'a sabon shooting ne Miss English how are you 2 days how everything from where are you now Mogadishu and Rijal. good no English